Kifar da gwamnati sun nemi ɗauki daga sojojin kamfanin tsaron wagna mallakin ƙasar Rasha daidai lokacin da wa'adin da shugabannin ƙasashen yammacin Afirka suka basu na su dawo da haɓararren shugaba kan kujerarsa ke cika a wannan Lahadi. Kamfanin dillancin labarai na Associated Press ya ce guda daga cikin jagororin juyin mulkin Nijar, Salifu Modi ne ya gabatar da wannan bukata ga sojojin Rashan a yayin wata ziyara da ya kai makwabciyar Nijar wato Mali, inda ya samu zarafin magana da jami'an kamfanin tsaron na Wagna. A yayin da yake kammala ziyarar da ya kai kasar Mali wace sojoji masu juyin mulki ke jagoranta ta a ranar Juma'a, Janar Modi na Nijar ya yi gargaɗi akan yunkurin da ake yi na turo sojojin ƙasashen ECOWAS yaƙe su, yana mai cewa Nijar za ta yi duk mai yiwuwa wajen kare kanta daga zama wata sabuwar ƙasar Libya. Sojojin dai na da sa'o'i kalilan kafin wa'adin kwanaki 7 da aka ɗiba musu ya cika, wato na su saki shugaba Bazoum wanda shugaban ya ce suke garkuwa da shi, sannan kuma ana buƙatar su mayar da shi kan mukaminsa a cikin wannan wa'adi. Idan har suka gaza yin hakan, ƙasashe mambobin ECOWAS na iya amfani da ƙarfi wajen tunkarar sojin na Nijar. Labarin na zuwa muku ne kai tsaye daga nan DW, za kuma ku iya sauraron mu idan kuka je shafinmu na intanet dw.com/hausa har ma da manhajar TuneIn. Hukumomin Algeria sun nuna adawa da yunkurin afkawa sojojin Nijar inda suka gaza martaba idan suka gaza martaba kiran da ake musu na su sauka daga mulki. Shugaba Abdulmajid Tabone na Algeria da kansa ya fito ya wannan ƙarin haske, inda ya ce tura sojoji ka iya haddasa tashin hankali a ɗaukacin yankin Sahel. Ya ce a bisa wannan dalili, Algeria ba za ta yi amfani da ƙarfi akan makwabtan ƙasashenta ba. Hakan na zuwa ne a yanda shugaban ƙungiyar bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta yamma ECOWAS kuma shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya fuskanci turjiya daga majalisar dokokin ƙasar, wacce ta yi watsi da buƙatarsa ta jibge dakarun ƙasar a Nijar domin su mayar da hambararren shugaba Bazoum Muhammad kujerarsa da ƙarfin bindiga. A wani zama na musamman da 'yan majalisar dokokin Najeriya suka yi a ranar Asabar, sun buƙaci shugaba Tinubu ya ƙara duba hanyoyin na diflomasiya wajen tunkarar juyin mulkin na jamhuriyar Nijar. Sai dai kuma a bisa dokokin Najeriya, shugaban ka iya ci gaba da tura dakarun idan har ya gamsar da kansa cewa akwai gagarumar barazana ga tsaron Najeriya daga sojojin na Nijar. Hatsarin jirgin ƙasa ya yi ajalin mutane 22 a ƙasar Pakistan. Hukumomi sun ce lamarin ya faru ne a wani yanki da ake kira Nawabsha da ke kudancin ƙasar sakamakon gocewa da jirgin ya yi daga layin dogo. Rahotanni sun ce tarogo 10 na jirgin gaba ɗaya dukansu suka sauka, lamarin da ya raunata mutane wajen 50. A halin da ake ciki, jami'ai na ƙoƙarin ceto rayukan fasinjojin da lamarin ya ritsa da su, inda tuni mahukunta suka sanar da dakatar da zirga-zirgar jiragen ƙasa a wannan layin dogo har sai an kammala gyara.